alhamdulillah kabiran tayyiban mubarakan fihi kama rabbana wa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira amma ba'da yan uwa mahalarta wannan majalisi wannan taro kowa da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda dai aka sanar kuma aka faɗakar lungu da saƙo ta kafofin sadarwa cewa lalle za a yi wannan zama don a tattauna tsakanin shi Malam Abdul Jabbar da sauran bangan wato malamai da suka fito daga bangarori daban-daban. Gashi a yanzu muna nan hukumar shari'a an gabatar da wannan taro lafiya, an kammala shi lafiya, kuma sannan shi alkali da aka ɗora shi akan yayi shari'a akan wannan yayi hukunci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ita ce ta sa al'amarin zuwa ga gwamnati, ita kuma za ta kalle shi ido na basira ta san me za ta yi. Muna fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wannan rana ce da aka daɗe ana ta jiranta, kuma alhamdulillah wajibi ne aiwa mai girma gwamnati Kano godiya ta musamman duba da yadda ya sahale aka yi wannan zama. Haka kuma shi ma kwamishina na religious affairs faɗi tashin da ita yi da ita kanta hukuma ta shari'a, da kuma alhamdulillah yadda malamai da jami'an tsaro kowa da kowa dai ya ba da haɗin kai aka yi wannan zama lami lafiya. Kuma alhamdulillah wannan zama duk mutumin da ya saurara ya ji yadda aka fito da abubuwa, ya ji yadda aka rika wato ruwan hujjoji, ya ji kuma yadda wanda aka tuhuma ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya, gaskiya a bayyana take. Kuma alhamdulillah shi kansa Professor Salisu Shehu a matsayinsa na jagoran wannan zama ya fito da hukunci a bayyane, ya faɗi irin yadda Abdul Jabbar ya kasa kare kansa ko da gaba guda ɗaya. Wannan ya wajaba shi a kankin kansa ji tsoron Allah. Wannan rayuwa ta fitacciya ce, kuma in dan duniya mutum yake wannan hujja ta tsaye a gabansa a fili, wajibi ne tuba, wajibi ne ya ba Allah, wajibi ne ya fahimci cewa abin da zai gina a kansa lokaci ne. Kulmata a duniya kalil, jin daɗi ne na rayuwar duniya na kankani, in ma an ji daɗin kenan ba kuma jin daɗi ga duk mutumin da ce zai zare takobinsa akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala shirya da mu gaba ɗaya. Masha Allah. To, commissioner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni gaskiya farin ciki na wato ba zai misalci ba a wannan rana, domin kusan kalubalen yana kan gwamnatin jiha. Kullum ana ta maganganu, musamman kuma ana magana hukumar shari'a ga halin da ake ciki. An yi addu'a wannan abu da Allah ya sa an yi kuma an yi lafiya, an ga irin abubuwan da suka faru cikin duniya da aka saka mata kowa ya gani hukunci, musamman a samari da shi Profesa ya a ƙarshe ya yi bayanin irin yadda abubuwa suka gudana a cikin bayanin da kowa ya fahimta. Don haka muna gode Allah kan wannan abu da aka yi lafiya, musamman babu wani tashin hankali da aka yi a wannan hukumar shari'a. Mun ji daɗi kwarai da gaske, kuma muna fata Allah maka ke zama mana da jihar Kano lafiya da kuma ƙasar lafiya da yin. Assalamu alaikum. To sai ji ga tun da kayan da kwamishina aika wanda ni kai ai gwara zai yi a ƙarshe game da yadda wannan zama ya kasance. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Zama ya yi kyau, an yi taro lafiya, an gama lafiya, kuma malamai sun ba da gudunmawa, kuma alhamdulillah muna godiya shi kansa gwamna na shi kai da ya ba da cikakken gudunmawa ta taron. Kuma suna na su ba mu da mutum nan ma hukumar shari'a ma'aikatanmu aka haɗu da su a kai ba da gudunmawa sosai don su ba da kuma an yi taro na ilimi, an yi taro na hujjoji lafiya, an gama lafiya. Muna fata tun da inda gaskiya ta bayyana dukkan kowa ya zama ya fi gaskiya. Ba mu lafiya, ba mu gaskiya ta bayyana aiki magana kuma a wani lokaci awoyi a yi ta aminci shawara ta shi ne sai a ɗauki kuma a bashi lokaci a tauna shi sosai a baka dama da sama a
wannan shi ne manzo Allah ya kamata a tauna su ɗaya bayan ɗaya kuma a ba su lokaci isasshe. yanzu wannan Bata gamsu ba ke a tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce babba girman abin ya wuce wannan tsarin. Akwai bukatar a baka dama ana ganin ana girman abin ya cancanci a bada dama ya kamata a bayar domin duk za mu ce ta matsalar ta babban duniya ba wai kirkira ta nake ba yake ya sani kamar wayan suna ce ba su ci da wani kamata ya muka shawar da ke ci guda daya sai a tattauna shi a bar shi hukunta kansa kamar yanzu ɗaliban ya gama shi sai a kuma sa wani sai a kuma tattauna shi haka yanzu ɗaliban ilimi in suna so su dora a kan bayanan yadda za su samu gaskiya wani littattafai za su samu karatuttuka na za su duk ina magana kowace magana da ta kuma an zuwa za a ganta ba magana ɗaya ta Wani sunana daga Muhammad Rabi Umar Rijal kuma na fito a bangaren zauren haddasa malaman Kano kamar abin da ya shafi a rasar nagoyi da ake cewa. to gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa wayannan abubuwa guda tara da kuka yi me sauraro zai so ya san su. Alhamdulillah guda shida aka samu ba su kai tara ba amma kamar yadda saurari su ji an yi maganar dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam auren da yi da matar sana na Safiya an kira shi da fadi an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata na yi maganar batun cewa wata mata ta zo ta ce tana shawara annabi kuma an yi batun cewa manzo Allah ya hawo wata mata ya biya mata bukata an yi batun sifata manzo Allah da shan giya an yi batun sifata manzo Allah da tsoro cewa dan wai da duk irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana na farko dai an sanya dokoki da tsari kuma ta bangaren mu alhamdulillah ba wanda ya tsare ko doka baya daya can bangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru to maganan isnadi ko kuma matan na hadisi yadda ake tantance shi wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da wannan wata abu ne doguwa fanni ne da yake mai zaman kanshi kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi amma malamai sun yi bayani an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke wannan babu shakka abin da ya ne Allah subhanahu wa ta'ala na ɗaya cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi dan ba shi abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki ya tabbata cewa babu ko da guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai ko dai Bukhari ko Muslim ko Muslim na Imam Ahmad ko kuma littafi na Al-Muslim na Imam Al-Hakim duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata babu a cikin waɗannan littattafai ya ce ba ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi sun yi a cikin to batun a bashi dama kusan ai da can ana bashi dama ni da nake magana da kuma shi na aika masa takarda kusan shekara biyu baya ko uku shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Zaha da Sitar sannan kuma still malaman mu da dama suna neman sa malam Kasim yana neman sa Tarabi'u ya neme shi ba adadi ko a cikin yana neman sa a kan ya da wannan tattaunawa yake da kai gwamnati ta shi kuma kofa a buɗe take duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da shi ne dai musamman da ta sami mun kira nan ba su kudu shi a kashe ba da lambar da za mu sanar da shi a san bishi domin da daina da wata mukabala a shirin insha Allah ta'ala a kuma gafarta malam gashi an zo an yi musayar kalamai kowa ya bayyana ra'ayinsa da wani hujjojinsa ya wani kasuwa ne wannan abu ne wanda yake dama shi ranar da take nema kuma daga cikin da ya kawo har sai tattauna kuma babu shakka ya bayyana cewa wayannan bintuka nasa ne ba wai masu musulunci ne suka
kuma a cikin tattaunawa mu na yi masa da hukuncin wanda ya keta abin da musulman jamhuriyar musulunci tun daga zamanin sa sabai har zuwa yau sai a gurin sa tun daga zamanin sa har zuwa yau da aka keta shi a wannan babban fasahiyar sa ya ni na kai sa sai wannan shine mun gane wa Allah ya da wannan isma ana ba shi shawara cewa kuma shi ne malam baka ce komai ba to gashi an tashi daga wannan mukabala gaskiya za ka faɗa wa jama'a da suke biye da to alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin abin da zan gaya wa jama'a su ci gaba da kasancewa cikin dakon wannan sako kuma idan ya fita na tabbatar jama'a mahankalta za su ji abin da ya gudana don haka wannan zai kara tabbatar musu in wani abu ya kara faruwa nan gaba irin wannan shi ma zai zama irin wannan ne a kudai shi da kwalanta babu dalili inda za a kuma cewa a zauna to ba za a samu nan dalilan ba kuma idan aka riga yi a shekarun baya yanzu an yi an gani babu dalili haka dukkanin sanda mutum da ji wani abu a musulunci ya rusa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko matansa ko iyalansa ko sahabbansa